gafara kamar ai in fara da biyu don alfarma kafin in faɗa maka ka yi haƙuri. to cewa kake in yi haƙuri ba ba na da mutum akwai sanda na shiga ɗakin ka na ga ka ajiye kuɗi kana bacci a kan ni kuma ina da bukata ƴan kuɗin nan sun kai 300 kuma haka shine na dama kai ne lokacin kwanaki da na yi ajiya ta ka zo ku kwashe mu ka ce kai gurgun mun ɓarawo ne ni ne zai ɓarawa da na ɗauka ma to amma yanzu ka nutsu ko ka daina wa'azi na ji a rediyo ana ta sanarwa ana ta cewa a daina saboda abin da ake kaga yanzu kai da karfinka da ka ƙato madakin kare ka gane yauwa kuma sannan wannan hannun na ga alama kamar bai lalace ba akwai wata ƙungiya da take taimakawa na kasassu ka gane zan maka hanya a iya taimaka a yi maka aiki hannun nan yanzu yauwa sannan kuma wannan sata da kake kana yi ina fata don Allah kada ka tuban da za ka zo ka koma domin Allah baya son irin masu wannan in mutum ya tuba ka gane ya daina aikin ne ya daina kenan sai kuma yawwa to abin da nake so da kai kenan yawwa don Allah kuma sana'a mun zama haka ba zai yi ba shi ke kawo mutum zuciya shi ke kawo mutum da sarai da abun wani amma kana da aikin ka da ko tare da su da jama'a yawwa Allah ya an daina Allah ya na gode ya tauri da an yafi ta wuce wallahi ta wuce dan samu sunan baka daina ba kenan ai na daina gara in tambaya a baya ƙara maka hamsin kuma kake magana baka daina ba ko baka ji nasiha ba na ji nasiha kenan alkiyaye a huta lafiya yawa na fa gode huta lafiya mutum yana irin wannan ka gani ya zo ya nemi gafarar dan adam ya yafe masa kuma ya koma ya ci gaba da harkokinsa ai da ma an ji daɗi kowa da ka gani a rayuwa ba wanda baya kuskure to amma ka sani in ka yi kuskure ka san ka yi kuma ka san ka gyara tunda Allah ma ka nemi gafararsa zai iya yafe maka don haka Allah ya gafarce mu gaba ɗaya ya gari ya kokari wallahi tallahi ina yawo kwanan nan wallahi na ji wallahi Allah ya kai wallahi za ka ke sanki nake abu a kunya da soyayya lalle na gidan ba zai wara ta ke ko budurwa ko yan mata ko shi kan wawa ko shi kan mahaukaci ko shi kan shashasha eh to wallahi alquran tun da kike ki mu magana alquran ko ina da gidan ku Allah ya raje Aisha ke ne haka? Kin gane tsafta ki tsaf kaman baki ba. Mun gane. Wallahi ko kiga shawarar da na baki yayi ko? Wallahi gashi ne tsaf. A yanzu na fara wanka. Kin sani ina ci gaban ɗaki da ruwa cikin bokati guda cika. Allah je in fara wanka kin ga daga kai har ƙasa har ko ina in wanka. Allah ni kai na da in wanka. To wai sai miki zani? Ana makaran suna ƙara shi kula. Allah. Aikin gani ya fi yanzu ba wannan kwarkwatan ba wannan sosai. Ai gashi kin da sabon shawara na fara zama. Na fa gode da shawara da ka ba ni. Ai baya. Samai daddy. Mai wannan Ina yini? eh Ina yini? oho Ƙawata ce malamin asibiti kiran sha. oh masu allurai kin ganta nan ba ta tsafta
wallahi an gaya miki kullum ka zo ka kanta da ƙal dukkan amma da zuwa na ƙafan nan ta wai da kika saka mata Ba abin da suka mata kawai na koya mata dabarun yadda mata ne za su gyara jiki. ana siyar da ginis ana sawa matan ko Yana so. don ya ƙara damshi ko cak soba ko su roket ko kuma sai da na siyo ƙafata giris tana rabawa Ake shafa wa giri. to ya zan an shafa ba isa ake ba mai kuma giris ina mago amma aka lakata a nan wala da daddaren ga maka har aka ji ka duk ta yayyage zanin gada ya dai ka ji kurare sai ka ce reza aka ina ta yankewa Ba na sani lokacin da ya to da za ki sani kin bar kofatowa ke ba tinkiya ba ke ba akuya ba ke ba taniya ba kin bar kofato in an ce ta yanke ka ce za amma yanzu